so. Rahman Boy, the youngest producer. Tambaya ake akan so, ma'anar so da so ya kunso. Masana so sai kuwai go ga ɗan bayani da nai akan so. Bar ku ji so farilla ne, so shi sunna ne, so mustahabi ne, so mubahi ne, so sa'alai ne, so jawabai ne, so bayani ne, so fahimta ne, so rubutu ne, so karatu ne, so littafi ne, so makaranta ne, so tunani ne, so shi nazari ne, so dabara ne, so shi manufa ne, so nufin wane, so bidarwa ne, so ganin wane, so shi furci ne, so mazauni ne, so mashimfiɗi ne, so makwanci ne, so madogara ne, so farin ciki ne, so nishaɗi ne, so shi walwala ne, so ya nutsuwa ne, so kwakwalwa ne, so lissafi ne, so shi hikima ne, so basira ne, so madogara ne, so majingina ne, so mahanga ne, so kuma fita ne, so abin gani ne, so abin jira ne, so abin bida ne, so gulafaci ne, so shi tausayi ne, so ka afuwa ne, so ma'amala ne, so zama guda ne, so shi tsuntsu ne, so masauki ne, so ya mabaka ne, so makoya ne, so ganin ido ne, so gaman jini ne, so gudan jini ne, so ya zuciya ne. Kuma so haramun ne, so makaruhi ne, so abin yaki ne, so abin gudu ne, so musiba ne, so bala'ai ne, so azaba ne, so uban wata ne, so rashin sani ne, so rashin gani ne, so rashin fahimta ne, so rashin ji ne, so kububuwa ne, so sayaki ne, so ya damusa ne, so kozaki ne, so jidali ne, so shi wahala ne, so bakar wuya ne, so madaci ne, so ya hauka ne, so ya shirme ne, so dolanci ne, so garashi ne, so arangama ne, so yaƙi ne, so karafkiya ne, so gumurzo ne, so buhun kaya ne, so ya sartse ne, so karangiya ne, so wanda surkuke ne, so duhun kai ne, so bakin nufi ne, so macuci ne, so bakin hali ne, so girma kai ne, so fifiko ne, so zubar mutunci ne, so wulakanta ne, so kudan zuma ne, so asara ne, so ya aljani ne, so shaidani ne, so bakin ciki ne, so kwadamuwa ne, so shi kunci ne, so kadaici ne, so da na sani ne, so nadama ne, so takaici ne, so shi haushi ne, so cikar so ma'anar dukan so ne, garin mafi so san ma'aiki